Radu on the Beat. Artist RP Municipal CDR Muso kasa mu hatta ka mu en kasa don ci gaban kasa mu Niger Sama ubani tambarin kasa zan wada al'umman kasa Niger kasa mu ci haba mai tada hankalin maza an kasa watsa en kasa mun gane ba su san kasa to sama ai kasa ko zuwa bungu kuma kasa da ku ne ake tunani Basu dama tabbas to za su yaki nije To karamu basu dama tabbas fin za su wasa nije Zan so mu tashi tare dan nuna su da kauna Atakin kasan mu zai zo dan nuna martabata To sai mu tashi tare domin mu gina nije Farko abin da zance musa hankali mu lura to sai mu tashi tare domin mu tsira tare sannan akwai bayanai kan dokar kasar mu Niger ai dole sai da doka sannan a gyara Niger doka tana da rana in mun bi ta samu mura direbobin mu na Niger 'yan kasuwa na Niger zuwa kamfani da Niger